Ya labari? Normal wallahi. Ko? Ya ne? Wallahi Ya normal. dai kwana biyu? Normal wallahi. Yayi. Ya abokina ya ne wai ni har ba nan da ake a zaman tayya wai da Allah da gaske ne wai? Da gaske ne man yana da amfani ai sosai. Yanzu na haɗu da gayan nan Sama'ila yake ce min wai haɗa nan wai yana da amfani. Ba ban wani yadda da shi ba fa duk Yana da amfani sosai. Kamar ya. In baka yadda ba za mu iya zuwa gun malam na gangare. Wani malam na gangare to ashe mu je mun. Mu je. Amu alaikum salam. Ana shiga bata malam barka da. Yau Malam ina wuni. lafiya kalau kai da wuta nan. Muke da ku yara. Malam ya faɗa ma. Malam wai muna tambaya ne muna musu ne akan wannan kada hannun da ake yi in an zo zaman tahiya. Na ce masa yana da kyau shine yake musanya a kai. Ni gaskiya ban yadda ba malam. To. Haka muke so dama an ce yaron da babu tambaya jaki ne. Haka ne gafat. Kuma tunda kun zo insha Allahu za a sanar da ku wannan. Kai ka ce baka yadda bane ko? Ni ban yadda ba malam, yadda ne kawai ni ban ba. Shine nake so tunda kai babban malami ne, ka ba mu wannan akai. Ka faɗa mana. A takaice dai na ba ku fatawa a kai. Fatawa a kansa yauwa. To, na gane abin da kuke nufi. Amma shi tahiya da wannan tsai da yatsar. Tsai da wannan yatsar shi yake nuna cewa Allah ɗaya ne. Haƙun. Allah mai girma. Wannan karkaɗa yatsar kuma da kaga ake yi. Shi yake nuni da ana dukan shedan. Haƙun. Don haka ya zo a hadisai. Malam dukan shedan. Dukan shedan ba? Duka ba. La ilaha Ai shiga bata malam. Ka ji ko? Me yasa in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kake koransa? Haka ne. Yanzu ka yadda ka fahimta? Malam ai kai muna ganin girman ka ai malam. Malam Allah ya taimaki malam na yadda. Abokina ka ce Mun gode malam. mun gode malam. Mun gode.